mata saƙo sai ta turan gurin ki. Gani na zo da hanzari zan furta saƙon sai ki ban hankalin ki. Magana ce na kawo ta soyayya, ambatin ta shi ne sinkin zuciya. Ne kamata sannan kin lashe kurwata, ke ce sinadarin rayuwata, za ki samu diggata kafin ma ki zama matata. Zuciya ta kyauta ce a gare ki.